ci gaba da taimakawa jama'ar ƙasar Zazzau da jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya tarbiyya da neman ilimi na addini da na sana'a don da ƙara haɗin kan matasa. Haka kuma ka ci gaba da inganta al'adunmu na sha'anin sarauta wanda muka gada tun daga iyaye da kakanni. Ƙarshe mai martaba sarkin Zazzau na yi wa dukkan waɗanda suka amsa gayyatar mu fatan kowa lamai da kowa gidansu lafiya. Mun gode. A saurara za a yi addu'a. Jama'a mu kawo salatin annabi goma. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا